Assalamu alaikum mutane na, sunana Prince Kazi. A yau na zo muku da wani sabon tutorial wanda na muku alkawari duk ranar Laraba da ranar Juma'a misalin karfe 6 na maraice. Insha Allah zan rika kawo muku latest tutorial. Saboda haka kada a manta a danna mana subscribing, sannan kuma a danna mana liking, a danna mana sharing. Wannan dalilin ne zai sa mu rika kawo muku sabbin videos update. Saboda haka a capta. So kamar yadda kuke gani yanzu a wannan tutorial din, ga model dinmu nan right now. So this is the look din da muka ɗauki aikin, gashi nan flat profile. So the next thing that I'm going to do shine za mu zo nan, already dan riga da na yi wannan lab, CST, balance, contrast, warm, skin, power window. So the next thing abinda za mu yi, za mu zo effect, za mu yi searching color space transform. So za mu yi adding din shi, za mu zo Canon log. What next? Rec 709. So me choosing in gamma 2.4. So this is the converted muna log. Let's see the before and after. So you come this down. So yanzu mun riga da mun kare da CST dinmu. So the next thing I'm going to before after. So the next thing wanda zamu je balance. Gefen nan ne balance din da zamu yi corrections din da sauransu abubuwa dinmu. So zamu let's do this small. So kamar dai da kuke gani muna nan muna correction din, sai ka zo gefen orange, not too much. So let's see before, after. So za mu zo a contrast. You can know the abin nan, ya kamata kula da shadow. This is the shadow, so you can ku kula da shi saboda gaya bata muku hoto. So let's see the before, after. So the next thing shine za mu je warm. So zaka zo nan gurin gefen cups, so ka toggle in this one. You can do this one a little bit daga wannan. So this is the red. So let's see the shadows. Do you need this? Can you see the shadow? So shadow kaɗan.
so highlight, so sai mu je next. Kamar dai da kuke gani yanzu muna nan muna creating warm look, so nice. You see the highlight. So let's see the before, after, after. So za mu zo a last one, so little bit so nice. So mun riga da mun kare da warm look, sai before, after, before and after. So za mu zo next one wa skin tone. So za mu zo qualifier, so you see the magic. So nice. So da kuke gani za mu dan ga haske kaɗan, ba ku daga shi sosai saboda lalata muku hoto. So can you see the magic? See, nice. Let's see the before, after. Mashi kaman 60 haka. Nice. So the next one na ƙarshe kenan shine power window. So nice. So wanda da kuke gani nice. So anan ne muka kawo ƙarshen wannan tutorial. Idan ka ji daɗin wannan tutorial ɗin namu, kai mana sharing, kai mana liking, kai mana comment. Thank you.